بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وصلنا إلى القسم الخامس والأخير، وهو خاتمة هذا المتن المبارك. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. bayan haka jama'a mun iso bangare na biyar na karshe kenan na wannan littafi wato na usulus salatha wanda kuma shine rufe wannan littafi. ذكر في هذا القسم شيئا من الإيمان باليوم الآخر، قلنا إيمان بكل ما يكون بعد الموت. shi mawallafin wannan littafi a ƙarshen littafin sa ya ambaci wani abu wanda ke da alaka da imani da ranan ƙarshe. mun ce kuma imani da ranan ƙarshe shine mutun ya imani da dukkan abin da zai kasance bayan mutuwa. na'am. wa dhakara aidan ma ta'allaq bi al-hijra min balad al-kufr ila balad al-islam wa hiya baqiya ila qiyam as-sa'a. sa'annan mawallafin littafin ya ambaci abin da ke da alaka da hijira. Hijira wato tashi daga wani gari da kaura daga wani gari zuwa ga wani gari, kuma yace wannan yana nan har zuwa kiyama. matukar dai a wancan garin ba ka samu ka suke kai addini sai ka kaura. wa dhakara ta'rif ibn al-qayyim rahimahullah ta'ala lit-taghut. kuma ya ambaci a ƙarshen littafin sa cewa ibn al-qayyim yayi bayanin me ake nufi da dagutu. الطاغوت من التجاوز، تجاوز الحد، يتجاوز بعض الناس الحد في الأحجار والأشجار يعبدها من دون الله، يتجاوز الحد في العلماء والأمراء يطيعهم في معصية الله فقد جعلهم طواغيت. نعم، أبين دكما أكي نفي للطاغوتو، كلمر طاغوتو تنانونا دقا كيتر إياكاني دوش إياكا. don haka wasu mutane suna ketare iyaka kan wasu bishiyoyi sai su ketare iyakoki na shari'a akan su shikenan sai su bauta musu koma bayan Allah. wasu suna ketare iyakoki kan malamai ko kuma annabawa sai su wuce iyakan da shari'a ta tsayar da su sai ya zama sun bauta musu koma bayan Allah. don haka duk wani abin da aka bauta masa koma bayan Allah aka wuce iyakarsa to ya zama dagutu. na'am. qala wa at-tawaghit kathirun wa ru'usuhum khamsa. kuma yace su wannan dagutu din suna da yawa amma shugabannin su jagororin su guda biyar ne. الأول إبليس نعوذ بالله منه. نفر كشيني إبليس الله تري مدق إبليس. الثاني من عبد وهو راضي، يعني راضي أن يعبد من دون الله. مثاله جاء إنسان وسلم عليه وانحنى له راضي بهذا الإنحناء، راضي بالسجود. نعم، فهو طاغوت. نبيو شيني وند أكا بوتا مسا الهالين ينا سون ونن بوتر أكا مسا مثالي كمر كغواني يازو يا ساموني يا غيسا دشي يا درك أسامسا يا مسا وني أبنى درك أسو شيكم الهالي يا يرد حكا دي kenan wannan ma ya zama wani nau'i na dagutu. الثالث من دعا الناس الى عباده نفسه مثل فرعون. na uku shine wanda ya kira mutane yace su zo su bauta masa misalin sa fir'auna. من ادعى شيئا من علم الغيب فهو والله كاذب وكافر كفرا اكبر طاغوت. na'am. haka kuma na hudu shine wanda ya kira ko kuma ya riya cewa ya san gaibu to wannan shi ma kafiri ne, kafircin da ke fitar da mutane daga musulunci kuma wannan ma nau'i ne na dagutu. na'am. man i'taqada anna hukm ghayr Allah aw hukm Allah la yasluh aw hukm ghayr Allah musawi li hukm Allah wa afdal mu'taqidan hadha yakfur kufr akbar mukhrij min al-millah. haka kuma nau'i na biyar na dagutu shine wanda yaji cewa hukuncin wani Allah yana daidai da hukuncin Allah ko kuma ya mafi na Allah ko kuma shi ya dace da wannan lokaci to wannan ma fa dagutu ne kuma ya bar musulunci bari wato yayi kafirci mai girma kafircin da ke fitarwa daga musulunci shi ma dagutu ne. na'am. lakin law i'taqad anna hukm Allah yajib an yutabbaq lakin qaddam hukm al-qawanin al-taghut li hawa fi nafsi aw hub riyas aw mansab hadha kufr asghar kufr duna kufr ghayr mukhrij min al-milla lakin ala khatar 'azim. sai dai kuma idan da irin wannan mutumin zai ji cewa a'a hukunci da shari'ar Allah ita tafi dacewa wato shine ya dace sai dai kuma saboda son zuciya saboda son mulki shikenan sai ya gabatar da hukunci da tsare-tsaren da aka tsara abinda ake kiransa kawani to lallai wannan mutumin ya kafirta karamin kafirci wanda baya fitarwa daga musulunci wato ba babban kafirci ba. wallahu a'lam. to anan za mu tsaya Allah shine masani.